Da yake ni bako ne a nan anguwan, ban daɗe da dawowa daga Malaysia ba. Kin san ni ba a nan ƙasar nake zaune ba, yanzu ma na zo nan wajen abokina ne, yanzu nan ma ya ɗan shiga gida. To sai na ganki kin zo wucewa shi ne da na ɗan tare. Dakata malam, ni zaka zo kana raina mu hankali, ne zaka zo kana makarya? A'a, kamar ya ƙarya? Da zaki ce ina min ƙarya? Oh, ni ban kai wanda za a ce yana zama a Malaysia bane ba, da zaki ce wai ina yi miki ƙarya ko kuma me yake miki? Wai kai ba kai bane mai wanki da gugan gidansu mai ƙawata? Wanki da guga kuma? Mata, Allah minti ɗaya mana ba za ki damu. Da yake ni bako ne a nan anguwan, ban daɗe da dawowa daga Malaysia ba. Kin san ni ba a nan ƙasar nake zaune ba, yanzu ma na zo nan wajen abokina ne, yanzu nan ma ya ɗan shiga gida. To sai na ganki kin zo wucewa shi ne da na ɗan tare. Dakata malam, ni zaka zo kana raina mu hankali, ne zaka zo kana makarya? A'a, kamar ya ƙarya? Da zaki ce ina min ƙarya? Oh, ni ban kai wanda za a ce yana zama a Malaysia bane ba, da zaki ce wai ina yi miki ƙarya ko kuma me yake miki? Wai kai ba kai bane mai wanki da gugan gidansu mai ƙawata? Wanki da guga kuma? Sumayya? Haba mata ki dube ni kamata, ni na yi miki kama da mai wanki da guga ne? Ok, na ganka, to shikenan bari in ɗauki hotonka ko sai in tura mata sai mu gani ba? Dakata, kake kuskura ki ɗauki ni hoto da wannan wayan. Kina ɗauka ta hoto da wannan wayan, to sai na ƙwace ta kuma ta halaka kenan, na cinye ta. Dakata, kake gaya mata Sumayya fa, kake gaya mata kice mun yi wani maganar soyayya da ke fada Allah. Sai na gaya mata cewa kai ɓarawon waya ne ma.